wani kake nema haka wallahi me kake nema ne baba kai bayani wallahi yaro wannan ne wallahi kaga 500 ne aljihuna 500 ne yaro aljihuna kawai sai ina nan ina barci a ciki sai 500 din ya dan banza ne wallahi ya sulale aljihuna kawai yaro ina gama ya sulale ya je kasuwa tun jiya ya so kashe shi na kin kashe shi ya zo ya sulale aljihuna so kuma ba mutum ba ta za a yi fita ya sulale har ya je kasuwa yaro ina faɗa zan yi karya ne babba yana faɗa kana ce min ba haka ba yanzu dai bari mu taya ka duba amma maganan ya sulale ya je kasuwa baba gaskiya yau kwalba nawa ka sha ne haka kwalba nawa na sha yaro ka kalle ni abu je nake ne